yanzu salamu alaikum, yanzu a ce wannan abar naira 1000 a Najeriya, 1000 fa. Wannan wani irin zalunci ne? Mu kuma talakawa wani irin jahilci ne yake damu mu? Da zamu ce zauna muna kallon mutanen nan, yau da a ce hakurin da dan Najeriya yake yi yana nufin ranar zabe zai nuna wa mutanen nan kuskuren su ne, to wallahi babu damuwa. Amma yanzu wannan abu 1000 fa, 1000. To ni ba zan faɗi ma farashin wannan abin yanzu a Algeria ba. Duk wanda ya san a Algeria yake ko ya taɓa zuwa Algeria, kawai ya gaya wa mutane nawa ne farashin sa a cikin comment. Ni ba ma zan faɗa ba. Amma yau da a ce misali ma ana samun 5000 a yini a Najeriya ko 4000, noman ne ba matsala. Amma yanzu 1000 ka ɗau naira 50,000 ka ba ɗan sanda albashi kuma ka ce ba zai karɓi cin hanci ba. Ana sai da wannan abin 1000, ni kadai ba cinye ta ba nake ba, wannan abin cinye ta nake. A ce wai 1000 saboda jahilci kuma mutane sun kwanta suna kallon mutane kawai saboda wata manufarka ta daban, saboda kawai kana da dan uwa dan siyasa ko kuma mai gida dan siyasa zai dau 10,000 ya baka 30,000 saboda baka da hankali ka zauna kuma kana kallon su. 1000 wasa ce, 1000 kuma sai an yi magana mutum wai ya dinga maka wai compare wai da America, wai a America wai litan mai $3 ne. To nawa ne mafi karancin albashi a America? $1,500 ne. Kai za a iya baka $500 a Najeriya a matsayin mafi karancin albashi. Suna ba da 50,000, ka san $500 yanzu nawa ce? 1000 sau 500 nawa, 1500 sau 500 za su iya baka shi ne. Kuma an yi magana mutane su dinga wani wai ka dawo a yi da kai. To zauna sai na dawo ka yi da ni. Zauna sai na dawo za ka yi da ni. Idan ba za ka fita zanga-zanga ba ko ba za ka fita ka nuna kuskure ba, ka ja bakin ka kai shiru. Kada ka karya wa masu fita gwiwa. Amma wannan bala'i ya yi yawa, ya yi yawa. Wannan abu a ce naira 1000 don bala'i da masifa. Me ake so, ina ake so talaka ya kai rayuwarsa? Haba. Wannan hubzar da kuke gani jama'a, kun ganta nan? Wannan shine kusan zan ce muku biredin ƙasa Algeria. Kusan kowane gida ku kashe za ku ganta. Kun ganta? Wannan ita ce hubza. To abinda ake sai da wannan hubza, ana sai da ita alfran. Kun ga wannan kudin dinar daya. To abinda ake sai da ita kenan. Saboda shekara 6 fa ina muku zance ni ne da santa ma aka na santa. To amma daga baya an taba ƙara musu wannan. Rabin wannan kenan. Ta zama dinar 1.5. Wallahi da suka fito zanga-zanga ba su koma ba sai da aka cira rabin nan. Sai da aka cire shi gaba ɗaya sannan suka koma. To ba ina ba koyi labarin yadda hubza take bane don kusanta, a abinda nake so in nuna muku shine ba wai iya kuɗin da ke aljihunka ne arzikinka ba ko kuma abin da yake rabanka ko kuma abin da za a ce wai mallakinka. Duk wani arzikin ƙarƙashin ƙasa in dai a cikin ƙasa aka haife ka, to shi ma mallakinka ne. Ya kamata gwamnati idan ta sa an tono wannan abin ka gan shi. Kada ku manta an yaƙi Rasha da Ukraine ko ana cikin yi. Duk wanda ya san cewa ba hubza ba kai alkama da fulawa a kasuwar duniya sun tashi. To amma har yanzu a Algeria kudin alkama da fulawa yana nan a yadda yake saboda gwamnati ta sa subsidy a ciki. Amma yanzu mutane kawai sun dauka cewa in dai zaɓe zai zo a ba su 10,000 su yi zaɓe shekara 4 su shiga masifa, to su aje ai kai kawai mutum gani yake man fetur da wace tsiya da yake ƙarƙashin ƙasa wannan mallakin shugaban ƙasa ne yadda yake so ya yi da shi. Ba wai burinsa shi wai a taimakawa rayuwarsa ba, shi burinsa kawai nasarar jam'iyyar da yake so. To in dai ba haka za mu ci gaba da tafiya, wallahi haka za mu yi ta tafiya. Yanzu ga wannan ne, duk inda mutum ya rike dinar 10 sai a ci abinci a gidansa. Ya siyo wannan guda 3, ya siyo laban, sai a zo a zauna a ci, ya ishe shi. Kuma 20 din nan a yi nizamin ta ba wai wahala yake yi ba, sai ka samu irin ta guda 10. Amma yanzu kudin Najeriya sai ka yi ni kana gumurzu ba ka samu 1000 ba. Yini cir. Amma mutane suna nan sun daure wa ƙarya gindi kawai saboda son zuciyarsu saboda 10,000. Dan Allah kada Allah ya sa mu daina mu ci gaba. In an yi magana ka ce kai aka kake son Najeriya kai ta ci zaka san Allah ya tsine wa san da kake mata mu ba mu su zalunci ba.